يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mahalicci mabuwayi wanda ya kuma ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci na masjidu ibadin rahman a cikin wannan gari mai albarka garin Gombe a arewacin Najeriya a yau da ke 13 ga watan Shawwal bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443 wanda ya daidai da 14 ga watan Mai watan 5 miladiya ta 2022 inda muka haɗu a wannan masallaci saboda ci gaba da karatunmu a cikin littafin adda'u waddawa ko kuma aljawabul kafi liman sa'ala 'ani dawa'i shafi na shehin malami ibn qayyim al-jawziyya Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi wanda wannan majalisi zai kasance majalisinmu na 30 daidai a cikin wannan littafi. Kafin mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafin yana da kyau mu yi tambihi ko kuma ƙara jawo hankulan 'yan uwa bisa ga abin da malamai suke ta jawo hankulanmu. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya kaddari cewa mun rayu a cikin wannan wata mai alfarma da ya wuce, wato watan Ramadan. Kowa ya gabatar da abin da Allah ya kaddara masa zai iya gabatarwa na aikin ibada, wanda muke roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana dukkanin ayyukan da muka gabatar, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sanya mu cikin bayinsa da ya yanta su a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ta'ala ya sa mun samu dace na rahmarsa cikin wannan wata. Kamar yadda ake ta ƙara tunatarwa, ya ƙare baya nan cewa ayyukan lada da kuma gwagwarmaya wajen neman rahmar Allah baya nufin duk wa'annan sun ƙare, bal abu ne da ya kamata ya ƙara ƙarfafa mutum a matsayin mutum na musulmi, a matsayinsa na musulmi ya ƙara gini akan irin tarbiyyar da ya samu a cikin wannan wata na yawaita ayyuka na ibada. Kayi azumin kwanaki 30 cur, ashe don an ce ka yi na kwana 3 a cikin kowane wata bai kamata ya gagare ka ba. Aka ce ka yi sau 2 a sati, litinin da alhamis, bai kamata ya gagare ka ba. Wannan tarbiyyar da ka samu ka yi ƙoƙari ka ɗaura a kai, ka rinjayi shedan da ka iya rinjayensa lokacin watan Ramadan. Har yanzu ƙarfin imaninka yakan iya fin ƙarfin shedan ɗin har yanzu, wanda kuma yana da kyau tun farkon ƙarewar Ramadan, ma'ana daga wannan wata na Shawwal, a lokacin za ka yi gini akan wannan tarbiyyar da jikinka ka riga ka samu a cikin wata ɗaya, kafin ka cika rayuwarka
da tunaninka da zuciyarka da wasu abubuwan da za su nuna maka ba za ka iya ba. Wala'alla wannan na daga cikin hikima da za a iya ƙaruwa da shi na shar'anta mana azumin kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Sahih Muslim da sauran hadisai da kuma sauran littattafai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa man sama ramadana thumma atba'ahu 6 min shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya yi azumin watan Ramadan sannan ya biyo bayan watan Ramadana da kwanaki 6, azumin kwanaki 6 cikin watan Shawwal, kamar ya yi shekara 1 ne yana azumi, saboda azumin da ya na watan Ramadan kwana 30 in ka ninka sau 10, saboda alhasanatu bi 10 amsalha, kaga zai baka kwanaki 300. In ka ƙara guda 6 ka ninka sau 10 zai baka guda 60, kaga 360 kwanakin shekaru kenan ka same su. To sai aka ce wannan ya kasance a watan da zai biyo bayan watan Ramadan, saboda ka san cewa fa wannan aikin ana so ka ci gaba da shi. Tarbiyyar nan da ka samu kakka bari wani abu ya sa ka rasa wannan tarbiyyar. Wala'alla wannan na daga cikin hikima. Zalika mudin da muka dage da salloli, musamman bayan farillai, yawaita nafilfili har sallar tarawihi ko tahajjudi. A bayan Ramadan akwai sallar dare. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wace sallah ce ta kwala bayan sallar farilla. Annabi yace qiyamul layl, sallar da zaka tashi kai da dare, ko da ba za ka yi yanda ake tsawaitawa cikin Ramadana ba, abinda za ya sawwaka da cikin abin da ka iya karantawa na alqur'ani ya ishe ka qiyamul laylinka. Ko raka'a 2 ne ko raka'a 4 ne, abin da ya sawwaka ka yi kokari ka dage da shi a cikin wannan sauran abin da ya rage maka na cikin rayuwarka. Saboda haka duk wa'annan tarbiyyar mun samu, mun koyi haƙuri. Da mun asali azumi yana koya wa mutum haƙuri ne. Kana da ikon ci, kana da ikon sha, duk wa'annan abubuwan sai ka dage ka danna zuciyarka kai haƙuri a kai. Wannan duk ka koya cikin Ramadan. Ya kamata a ce bayan Ramadan duk wa'annan wasu abubuwa ne da suke maka amfani a rayuwarka. Cikin Ramadan mun koyi wato yawan kyauta da ihsani da tausaya wa jama'a. To bai kamata wannan ya takaita cikin watan Ramadan kadai ba. Ya kamata wanda ya Allah ta'ala ya masa buɗe, kowa daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi, ka yi tunanin me za ka yi na ci gaba da tallafawa wasu da taimaka musu wajen su samu sauƙin rayuwa ko da bayan wannan wata na Ramadana da ya shuɗe. Duk wayannan wasu abubuwa ne da ya kamata mu ci gaba da yi. Kada mu kasance cikin wanda ɗaya daga cikin magabata ke cewa bisal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Ce tir da irin wannan mutanen da ba sa sanin Allah sai a watan Ramadan. So a watan Ramadan kadai suke dagewa da yawaita ayyukan ibada. Idan Ramadan ya wuce su ma shikenan sai su bari. To bai kamata mu kasance cikin wannan ba. Ya kamata mu kasance tsawon rayuwarmu muna dagewa ne wajen yawaita ibada. Aikin la ga rayuwar musulmi ba ka sa masa iyaka, cewa ni zai yi ne zuwa wani lokaci shikenan ya bari. A'a, ajalin da zaka sa, kamar da Hasanul Basri yake cewa, ajalin da zaka sa wa ayyukan lada a rayuwanka matsayinka na musulmi shine ajalin mutuwa. Wa abudu rabbaka ya atiyal yaqin, ka ci gaba da bautar ubangijinka har sai mutuwa ta take ka. Kazalika Annabi Isa alaihi salatu wassalam me yake faɗi? Yake cewa wa awsani bis salati waz zakati ma dum hayya. In dai ina rai da rai, wayannan ayyuka ibadu Allah ya mini umarni da su in ci gaba da yi. Idan sun bawo Allah ba su tunanin cewa za su bar yawaita aikin lada har sai dai in mutuwa ta riske su, kaga bai kamata a ce a matsayinmu na wayanda ba mu kai ko kusa da darajansu ba, mutum ya yi tunanin ya yi Ramadana shikenan ya yi rizabin lada shikenan sai wani lokaci. Ba haka bane. Ya kamata mu ci gaba da ayyukan lada, da fata Allah ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da wayannan ayyuka na lada. Abu na biyu da na so in tsokaci a kai shine wannan yanayi da muka samu kan mutum kusan kwana 2 ko 3 da suka wuce a cikin wannan ƙasa na
abubuwan da ya faru na batanci da wata aka tume ta ko aka ji ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani mutum musulmi ya shiga tashin hankali gaskiya. Wani lokacin ma audio ma an ka ji so ɗaya ma kaman ka buga wayar a ƙasa yanda za ka ji ba za ka sake iya mitawa ba in ka je abin nan ɗinka, balle ka tunanin wai ka tura wa wani ma ya ji. So babban abu dai da muke so, malamai sun yi bayani hukuncin duk wanda irin wannan aiki a mahangan musulunci da sauransu. To amma kullum abin da ne ya fi damuna kuma na yi ta ƙoƙarin jawo hankula a kai, wannan abin ba shi ba ne na farko a wannan ƙasa, ba shi ba ne na biyu, ba shi ba ne na uku. Kullum an san cewa ba in dai aka zo ta janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi baya iya yin haƙuri. To kullum sai dai a yi ta ihu bayan hari, ana ƙoƙarin ɗaukan mataki akan wanda aka ce sun ɗau doka a hannunsu. Wai me yasa ba za a yi tunanin ɗaukan matakin kar abin ma ya faru ba? Masu yin wannan in su wasu suke tunzara su, wasu suke ziga su, wasu suke ɗora su akan wannan, duk wannan ya kamata a yi bincike a magance su. Amma don ka hukunta wasu, ka kawo mutum biyu uku ka hukunta su, baya hana in wani ya sake yin wannan tadin su ma su sake. Wa in uttum uduna ne. To yana da wuya a iya magance wannan. Duk hudubobin da malamai za su yi kawar ku ɗau doka a hannunku da me duk an yi a can baya, har malamai ma sun gaji da yi. Tunda kullum za ku ce kasu ɗau doka, amma kuma waɗanda ya kamata matsayin hukuma su yi abin da ya kamata, a yi bincike na kwakwaf me kowa ke karantarwa ne a guraren ibadunsu inda ake karantarwa. Jami'an tsaro duk kuna da inda kuke jefa mutanen ku, ko a masallacin da akwai mai duba mai kai muku rahoto, a islamiyu kuna da masu kai muku rahoto, wayancan guraren ibadun ba ku da masu kai muku rahoto ne? Tabbas kuna da shi. Me ake karantar da su? In dai aka zo an samu wasu al'umma suna yi wa wasu tarbiyya na kyaman wani addini da zagin wani addini, to tabbas ba irin wannan ba zai daina maimaituwa ba. Saboda haka idan wani abu ne ya zama ciwo, to wannan a kokarin san me yake kawo ciwon a magance shi. Ba wai kullum kawai an ya faru a ce a zuba magani me za a zuba ba, a'a a yi kokari a tsaida wannan abin ne. Najeriya Allah ya mana nemomi da yawa, yanda Allah ya mana arziki min kulli makanin din nan, haka kuma Allah ya mana arziki na kaunan Allah da son Allah da manzansa. So kuma Najeriya kowa duk me kaga mutum yake yi ya yadda da shi addini, zaka samu mafi yawa da gaske yake yi. Ko me mutum yake bautawa zaka ga wannan abin tashin hankalinsa ka taba masa wannan abin. Ba musulmai kadai bane, kowa haka ne. To me yasa kasar kuma ba za a sa doka ba? Duk wanda ya irin wannan ga hukuncin da za a masa. To wannan ne yasa mutane su samu karfin gwiwa duk lokacin da aka musu wannan su kai a bincika, a tabbatar da laifin mai laifi, a masa hukunci fili kowa ya sani. To amma an san ba dokar, nan matsalar take. In ka san ba dokar, in ka kama ma ka kai kaman kayi aikin banza ne, yakan iya sa mutane su yi karancin haƙuri. Yakan iya sa mutane su yi karancin haƙuri. Saboda haka wayannan abubuwan da suke maimaituwa, ya maimaitu a nan a wannan garin a wancan garin, ya kamata a ce wayanda Allah ta'ala ya ɗora musu nauyin kulawa da zaman lafiyar al'umma su ɗau wannan abu a matsayin babban aiki. Na kamata mu yi bincike me za mu iya kawo ƙarshen wannan abin. Kamar yadda wani ɗan uwa Malam Rabi Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, audio ɗinsa na yawo ko kuma video ɗin ma na yawo. Shi fa janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka taɓa ko ku mutane kun yi rauni, dabbobi za su kare haƙƙin annabi. Dabbobi za su kare haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ta yanda ɗan adam ba zai iya ɗaukan mataki ba. To ashe gwanda mu yi ƙoƙari a yi duk matakan da za a yi a ga cewa an ƙoƙari an kare janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan wasu suna da nutsuwa, suna da hankali da za su iya kai zuciya nesa, ba kowa bane yake da wannan. Saboda haka kullum sai ga fitinan gashi nan yana neman ma ya dawo wani abu daban. Har yanzu an sa abin nan, an sanar da dokar ta ɓaci, ko ba haka ba? Ko me ake cewa, kulle ake cewa ko? Kaga wannan wani abu ne da ba wanda ya so wannan. To amma dai a yi ƙoƙari kan a kai irin wannan matakan, a yi ƙoƙari a ɗau mataki a kai. Kuskure ne kullum idan irin wannan ya faru. Matsalar da muke ta samu duk baya kenan. Kowa da zai rubutu, kowa da zai magana, yana magana ne akan wanda suka ɗau doka a hannunsu, baya magana akan wanda suka jawo matsalar.
to shi yasa masu yin wannan sai suke ganin su gata ne da su, sai suke ganin su gata ne, an ya faru ai su za a kare, su za a ba wa gata, su za a yi kada, wanda la'alla wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. In ba an bi diddigi an yi bincike mai karfi ba, an gano me matsalar, me yasa wasu ke da wannan jara'ar, me yasa ba taɓa samun wani musulmi ya fito fili ya ce zai zagi annabi Isa ba. Saboda karatar addini ya nuna in ya zaga ma yana iya rasa musuluncinsa gaba daya, kuma ana iya zartar masa wannan hukuncin ya zagi annabin Allah. To ya kamata a sake tunani. Muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa, wanda Allah ta'ala ya ba su ikon jagoranci a kowane mataki, Allah ya ba su ikon ɗaukan matakin da zai sa a karewa kowa 'yancinsa na addini ba tare da tsangwamin addinin wani ba. Ya Allah ka ba su ikon ɗaukan matakin da zai kare darajan annabawan Allah ga baki ɗaya da addinin Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wallahu ta'ala alam. A cikin karatunmu na adda'u waddawa ko kuma aljawabul kafi, idan ba manta ba kafin mu je hutun sallah, malam yana cikin mana bayani na warware shubuhoyin waɗanda suka kawo shubuhar cewa ai su sababin da suka ɗauka shine su sun jingina ga rahmar Allah da faɗin rahmarsa, har suke nuna cewa kaman fa Allah ba zai azabtar da mutum mumini ba. To shine malam yake kawo mana dalilai da hujjoji cikin alkur'ani da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam da ke tabbatar da cewa fa azabar Allah gaskiya ce, kuma Allah ya tabbatar cewa zai azabtar da wasu daga cikin bayinsa da suka saba masa a gobe kiyama. A nan muke ciki malam yana kan koro mana hadisai wanda suke tabbatar da cewa fa akwai hukubar Allah a gobe kiyama. Za mu tashi daga inda malam yake cewa wa fi sahihi min hadithi abi hurairata, la'alla wanda suka sa alama sun gane gurin. Malam yake cewa wa fi sahihi min hadithi abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yudrabu al-jisru ala jahannam fa akuna awwala man yajuzu. Haka yake a lafazina, na san wasu ba haka yake ba, akwai lafazin da yazo da yujizu. wa da'awar rusul yawma idin Allahumma sallim sallim wa ala hafiyatihi kalalib mithlu shawki as-sa'dan takhtifu an-nasa bi a'malihim faminhumul muwaththaqu bi 'amalihi ومنهم المخردل ثم ينجو حتى إذا فرغ الله من القضاء بين العباد وأراد أن يخرج من النار من أراد أن يرحم ممن كان يشهد أن لا إله إلا الله أمر الملائكة أن يخرجوهم فيعرفونهم بعلامة آثار السجود وحرم الله على النار أن تأكل من ابن آدم أثر السجود فيخرجونهم قد امتشوا كما يندى واللفظ كوكما قد امتشوا دك أنكربوا فيصب عليهم من ماء يقال له ماء الحياة فينبتون نبات الحبة في حميل السيل. an karɓo wannan hadisi daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Dogon hadisi ne, yana cikin Sahih Bukhari. Malam ya yanko wani bangare ne kawai daga cikin hadisin inda malam yake so ya kafa hujja da shi. Wala hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ne suka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin zamu ga Allah ubangijinmu gobe kiyama. Wannan shine farkon hadisin a cikin Sahih Bukhari. Ce ya Rasulullah, shin mu'minai za su ga Allah mahaliccinsu a gobe kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce musu, kuna ganin rana idan ta fito ba wani hadari ko gajimarai da ya tara hasken rana? Suka ce lallai muna gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tare da kun yi turereniya wani ya tara wani yana tura wani ba? Suka ce lallai muna gani. Annabi ya ce to haka za ku ga Allah mahaliccinku.
suka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara buga musu misali yace kuna ganin wata a tsakiyar wata wato lailatul badri a lokacin da ake 11 12 13 14 ko kuma 12 13 14 15 na wata kamar cikin kwanakin nan da muke ciki da zaka ga tsakar dare zaka ga wata ƙwarewar wata ta fito da kyau kuna gani ba tare da turereniya ba suka ce yace to haka za ku ga Allah ubangijinku a gobe kiyama annabi sai ya ci gaba da bayani a ciki sai ya zo sai yake bayanin cewa za a wato kwantar da wata gada akan wutan jahannama wato wanda aka fi sani da me sirat za a shimfida siradi akan wutan jahannama wanda kowa sai ya hau kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cikin alqur'ani wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya Allah ta'ala ya ce ba wani ku face sai ya ketare sai ya hau wannan gada ya tsallake kan wutan jahannama wannan Allah ta'ala ya rubuta ya yanke wannan sai dai wasu Allah ta'ala zai sa su wanye lafiya Allah ya sanya mu cikin su so hadisin ya zo da bayanai da yawa saboda dogon hadisi ne daga ciki riwayat suka tabbatar cewa akan wannan gadan annabi sallallahu alaihi wasallam yace mutane za su hau zaka tsallake sirati ne ala qadri a'mali wasu riwayoyi sun bayyana yanayin siratin nan yanda yake cewa adaqqu min ash-sha'rati cewa wato tsini na wannan gadan siratin yafi gashin kai tsini wa ahaddu min as-sayfi kuma yafi takwabi kaifi kuma haka kowa dole sai ya hau kuma inda bala'in yake ka duba abu biyu ka duba irin wannan gadar wanda abin nan tsiriri ne yafi yafi gashin kai kuma yafi takwabi kaifi kuma a cikin duhu za a wuce kuma akan wutan jahannama kaga wannan sai Allahumma sallim sallim din kenan to akan wannan yanayi mutane za su hau sirat annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fa akuna awwala man yajuzu ko yujizu duk zai zo amma daga ajaza ne ko jazau annabi sallallahu alaihi wasallam yace ni ne farko da zan fara tsallakawa a wata riwayan cikin sahih al-bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa akunu ana wa ummati awwala man yajuzu annabi sallallahu alaihi wasallam yace da ni da al'ummata mu ne farkon wanda zamu tsallake sirati wa da'awar rusuli yawma idin addu'an ko kuma kiran da manzanni za su yi ta faɗa a wannan ranar wannan lafazi haka yazo anan wa da'awar rusul akwai wani lafazin da yazo wa da'awatur rusuli la'alla shine a gurin ku akwai na wasu kuma har yanzu a cikin sahih bukhari akwai wa du'a'ur rusuli yawma idin to duk ma'anansa da bi ma'ana addu'a da abinda manzanni za su yi ta faɗa a wannan ranan Allahumma sallim sallim ya Allah ka kubutar ya Allah ka kubutar a wani lafazin na wannan hadisin yace wa shi'arul mu'minina yawma idin Allahumma sallim sallim cewa kaman ka ce taken da al'umma da muminai za su rike a wannan ranan za su yi ta cewa Allahumma sallim sallim wannan sai nuna muminai su ma za su yi ta faɗan cewa Allahumma sallim sallim ya Allah ka kubutar ya Allah ka samu wanye lafiya amma wani hadisin kuma sai ya nuna cewa wala ya takallamu yawma idin illa rusuli ko kuma illa al-anbiya cewa a wannan ranan babu mai magana sai annabawa a daidai lokacin da ake kan wannan sira ba wanda isa yi magana sai manzanni da annabawan Allah to malamai suka ce to kuma ya za a yi da wancan riwayan da yace wa shi'arul mu'minina sai malamai suka ce a'a ai mu'minai kamar ya zama musu tambari ne alama ce amma ba mai iya furta komai su kowa a zuciyarsa yana Allah ka kubutar da ni amma masu iya magana a wannan saboda tashin hankali ba kowa da zai iya magana sai annabawan Allah da manzanni saboda irin tashin hankali da za a yi akan sirati kowa yana Allahumma ya Allah sallim sallim ya Allah ka kubutar da mu ka samu wanye lafiya ka samu ketara wannan abin lafiya annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ala hafiyatihi a gefen
wato wannan sira ɗin akwai kalabib. Kalabib jamu kallub ne, kalalib jam'u maza kallub. Kallub shine kaman ka ce kaman kugiya haka wacce za ta na cafke mutane. A wata riwaya mu'allaqatun, a rataye suke a bakin sirat. Ga mutane za su hau tsira, ka duba wannan akan wutan jahannama, ka duba tsininsa da kaifinsa, wanda ko ba komai ma a gefe kana tsoron ma wani abu ya taba ka, balle kuma akwai wasu ƙugiyoyi da aka sa a baki suna rataye suna janye mutane. Malam Abubakar ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala ya ce wa'annan abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da ya misalta su a nan, ya ce mithlu shauk as-sa'adan, kaman wato ƙaya ce ta bishiya. Malamai suka ce duk wani abu mai ƙaya ana ce masa me sa'adan. Wasu suka ce kaman ƙayar da ke jikin bishiyar dabino, a yanka gan za ga ta ko'ina, suka ce kaman haka ne. Sai dai wannan an buga mana misali ne da abu mafi kusa da za mu gane, amma girman su ba wanda ya san girman wannan yanda suke sai Allah subhanahu wata'ala. Saboda ya tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa ghaira annaha la ya'lamu qadra izamiha illa Allah azza wa jal. Girman wa'annan ogin da suke nan da za su yi ta jawo mutane cikin wutan jahannama, ba wanda ya san girman su sai Allah madaukakin sarki. Wannan za a yi ɗaukansa ala zahiri ha cewa haka yake, wannan karafuna ne su da suke nan a gefen wutan jahannama da suke jefa mutane cikin wuta. Amma Malam Abubakar ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala yace wa'annan abin da ake nufi su ne abubuwan sha'awar da suke jefa mutane cikin halaka a duniya, ce su ne a gefen sirati, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, huffatil janna bil makari wa huffatin nar bis shahawat. Ita to wayannan shahawat din su ne za a tsayar da su a gefen sirati. In ka zo wucewa duk sha'awar da ita ka biye wa ta halakar da kai a duniya, wani zina ne, wani caca ne, wani tsegumi ne, wani cin riba ne, gashi nan kowa da irin abin da ya yi wanda shi ne ya halakar da shi, yana zuwa kan wannan abin sai ya jawo shi kawai sai ya jefa shi cikin wutan jahannama tun akan sirat. Wasu malamai kuma suka ce abin da ake nufi shine abin da ya zo a cikin hadisi sahih Muslim da wasu hadisai, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai sanya amana da zumunta ɗaya a gefen dama ɗaya a gefen hagun abin nan sirati a gobe kiyama. Saboda haka duk wanda ya ci amanan nan amanar magana ce, amanan nan da ka ci amanan dukiya ce, amanan nan amanan mutuncin ɗan uwanka ne, amanan mutum ɗaya ne, amanan mutum biyu ne, amanan mutanen gari guda ne, amanan mutanen jiha guda ne, amanan mutanen ƙasa guda ka ci, yana nan yana jiranka, kana hawan tsiraɗi kana zuwa gudu zai cafke ka ne ya jefa ka cikin wutan jahannama. Yana ɗaya hannun kuma akwai zumunta. Duk wanda ya yanke zumunci da zumuntan da Allah ya ce a ɗaura na ‘yan uwantaka, to wannan ma yana jiran shi a bakin sirat. Wasu suka ce shi ne waɗannan kalalib ɗin. A kowane ma'ana muka bashi yana da wannan ma'anan ga baki ɗaya. To mutane za su kasance suna hawan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana ɗauka su yana jefa su cikin wuta duk wanda ya zo ya yi wannan laifin. Saboda haka faminhumul muwaththaqu bi amali, kamar yadda yake a wannan lafazi na gabana, akwai wanda aikinsa zai daure shi gam. In ya daure kai na magana iya tafiya, ai ba iya tafiya. Saboda haka wannan shi zai jefa mutum cikin wuta, Allah ya tsare mu. Akwai wanda lafazin da kuma ya zo cewa wa minhum almubaqu bi amali, akwai wanda aikinsa ya halakar da shi. Ba muna sane da asabil mubiqat ba, ai almuhlikat, aikinsa zai halakar da shi. Ashe abin da zai sa mutane su ketare ayyukansu ne,
kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya gaya mana cewa wasu za su ƙetare siraɗi duk da wannan bala'in akan wutan jahannama, ga abu ne mai tsini da kaifi, ga kuma wa'annan na gefe-gefe da suke jefa mutane cikin wuta, amma wallahi wani zai ƙetare yadda ka san kyaftawar ido, wuf ya wuce. Allah ya sanya mu cikinsu. Wani zai ƙetare ne kaman guguwar iska da ta wuce da ƙarfi, wani zai ƙetare ne kaman wato doki ne mai bala'in gudu, wani zai ƙetare kaman walƙiya, wani zai ƙetare kaman tsuntsu mai da zai wuce a guje, wani zai ƙetare yana tafiya kaman mai tafiyan ƙafa. Kaga duk wannan iya gudun kafa iya tsiranka daga daga azabar wuta. Wani kaman mai tafiya ne akan ƙafa yana tangal-tangal. Kai wani ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya hau yana cikin tafiya kawai sai ya faɗi, cap sai ya cafke kuma sai ya dawo, yana ja da ƙyar yake tafiya, sai ya ta cewa ya rab, ya ubangiji na, me yasa ka jawo ni yau, ni kowa na wucewa a guje, ni kuma ya Allah da ƙyar nake tafiya, me yake jawo ni baya, me ya hana ni tafiya da wuri? Allah ta'ala sai ya ce masa ayyukanka ne suka hana ka tafiya da wuri, su suke janye ka yasa baka iya tafiya da wuri, irin aikin da ka auyata ne a duniya. To saboda haka mutane kowa zai ta wucewa, amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mutane za su wuce kamar yadda na gaya mana akan duhu ne. Annabi ya ce kowa zai wuce ne bisa ga hasken aikin da ya yi, shi zai haskaka masa hanya ya wuce lafiya, shi zai haska maka iya yawan aikinka, iya hasken da kake da shi. Har annabi sallallahu alaihi wasallam riwaya ta zo cewa har a zo wanda shi haskensa inda ya rage masa mai haske shine kawai babban yatsansa na kafa, shi ya rage masa kawai mai haske, shine dan tocilan da zai ta haska masa hanya. Ka hada wannan da wanda ya haskensa kamar fitilan mota ko na tirela ne yanda zai ga hanya ya wuce, ai baka hada su ba, kowa kuma bisa ga aikin da yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka mutane za su yi ta wucewa. Wa minhumul mukhardal thumma yanju, daga cikin su kuma akwai wanda zai hau sirati ya kasance mukhardal. Asali khardal yana daukan ma'ana nau'i ne na wasu 'ya'yan itatuwa, wasu kuma yana daukan ma'anan qit'atu lahmin, bi ma'ana yanki na nama. In aka ce abu an bar shi mukhardal kamar an yanyanka shi gundare shine wasu malamai suka ce wannan yana nufin cewa akwai wanda wannan bala'in wutan zai sassare masa jiki amma duk da haka zai wuce. Wasu suka ce a'a, sabida rashin yawan aikinsa na lada wannan zai kasance mukhardal, kaman ayyukan nan sun hana shi, suna kawo masa cikas, suna yanke shi baya, suna jawo shi baya, baya iya tafiya yadda ya kamata. Wasu malamai suka ce kuma a'a, abin da ake nufi kamar yadda Ibn Tin yake faɗa, yace abin da ake nufi da khardal anan ai masrur, cewa akwai wanda shi tsaban bala'in wutan su ma zai yi akai, amma kuma za a tada shi kamar yadda yazo yace thumma yanju, amma dai daga baya zai kubuta, zai ketare. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa hatta idza faragha Allah min al-qada'i bayna al-ibad, har sai in Allah ta'ala ya gama hukunci tsakanin bayi, kowa aka masa hukuncinsa daidai da abin da ya aiwata. Wa arada an yukhrija minan nari man arada an yarhama mimman kana yashhadu an la ilaha illallah. Bayan Allah ya gama yanke hukunci, 'yan wuta sun tafi wuta, 'yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ta'ala bisa ga ikonsa ya so kuma yayi wa wasu rahma cikin waɗanda sun mutu da la ilaha illallah, duk zunubin da suka yi bai lalata la ilaha illallah ɗinsu ba. Wannan yana nuna maka falalan tauhidi. Sun aiwata zunubai, sun cancanci wuta, kuma 'yan wuta ne, an ma ce su tafi wutan, an tura su wutan, amma Allah ta'ala yana so ya cece su, ya fidda su daga wuta, tunda Allah ta'ala a gobe kiyama bayan ya ba da daman a yi ceto,
annabawa za su yi ceto, mala'ikun Allah za su yi ceto, bayan Allah na kwarai za su yi ceto, alkur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto. Duk wayanda Allah ta'ala ya ba su dama su yi ceto za su yi. Mahaddatan alkur'ani za a ba kowa daman ya ceci mutum 70 cikin mutan gidansa. Shi yasa iyaye da kuna da wayo, ko dan wannan ka dage ɗanka ya haddace qur'ani ya iya qur'ani, ko wannan kayi wa kanka security, tunda yawanci da mun zaka samu wani ya ma samu security duniya, abinci da sha da bai da wannan matsalan, to ya zaka samu garantin lahira? Ka dage ka ba yaron ka tarbiya ya haddace alqur'ani, kai ma ka yi kokari ka kamanta, la'alla Allah ya sa shi cikin waɗanda za su cece ka a gobe kiyama. Bayan sun gama ceto, Allah ta'ala sai ce annabawa sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, masu ceto sun yi ceto, ba wanda ya rage sai arhamur rahimin, sai da kowa rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala sai ya ɗibi wani kaso na mutane 'yan wuta, ya ce na ɗebe ku na mai da ku 'yan aljanna daga yau, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu, ba mai cewa Allah don me. To bayan Allah ta'ala ya gama hukunci, Allah na so ya ceci wasu, ko kuma yana so ya ɗiba wasu daga wutan jahannama ya mai da su cikin aljanna, cikin wayanda akwai har yanzu sun mutume da la ilaha illallah ɗinsu. Wannan yana daga cikin abin da ya sa, kamar yadda na faɗa, malamai suke nacewa na karantar da tauhidi. In dai mutum zai aiwata zunubai da sauransu, in dai tauhidin sananan, ana masa fatan alheri gobe kiyama. Amma matsalar duk abin da zai lalata tauhidinka na wani shirka da sihiri da duk abubuwan da suka lalata tauhidinka, to ka samu matsala. Allah ya tsirar da mu. To cikin wayanda suke da la ilaha illallah suka mutu akan haka, Allah ta'ala na so ya fidda su daga wutan jahannama. Amara al mala'ikata an yukhrijuhum, Allah ta'ala sai ce wa mala'ika ku fidda wayannan mutanen da akwai la ilaha illallah tattare da su. Fayarifunahum, mala'iku suna zuwa suna leka wutan jahannama sai su gane su. Ta yaya za su gane su? Bi alamati athari sujud, za su gane su ne sabida alamomin gabansu na sujjada. Inda kai sujjada, ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurce ne yi sujjada akan gabbai guda nawa? Guda 7, da fuskarka tare da hanci, goshi tare da hanci, tafin hannayenka guda 2 ya zama guda 3, ko ba haka ba? Gwiwoyinka guda 2 ya zama guda nawa? 5, da kuma kafarka, wato babban yatsa kafarka da kuma yatsunka da zaka danna na kafarka lokacin da ka fuskanta da su alƙibla lokacin da zaka yi mai da kai sujjada. To da wannan ne za su na haskawa. Mala'ikun suka duba wutan jahannama, Allah ya umurce su yace duk wanda yake akwai la ilaha illallah zuciyarsa ku fidda shi kuma da shi aljanna. Suna dubawa kawai da wannan za su gane su. Zaka ce to ai sun kone kurmus, ba wuta ce ba, ai wuta ta cinye su. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hal yadhuqul adab. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana karin bayani, yace wa harrama Allahu 'alan nari an ta'kula min ibni adama athar sujud. Allah ya haramta wa wuta di bala'inta ta cinye gabban da ake sujjada da su. Komai zai iya narkewa a jikin mutum a cikin wutan jahannama saboda bala'in wutan, banda gabbansa na sujjada. Saboda haka fa yukhrijunahum, sai su fidda su. Kamar yadda nace, wasu sun karanta qadim tuhishu, wasu karanta qadim tahashu. Saboda haka za a fidda su daga wannan wutan bayan an gama kone su, sun konu a cikin wuta, sun konu a cikin wutan jahannama. Fa yusabbu alaihim min ma'in yuqalu lahu ma'ul haya. In an fidda su sun gama konewa, ga sunan sai a zuba musu, sai a kwara musu ruwa, wani ruwa da ake cewa ma'ul haya, ma'ul hayati, bi ma'ana ruwan rayuwa, wanda aka zuba mutum ko aka zuba wa mutum zai rayu. Wani lafazin ya zo da cewa wannan ruwan yana bakin aljanna ne, kamar yadda zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa fayulqawna fi naharin bi afwahil jannati yuqalu lahu ma'ul haya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace sai a jefa su a cikin wani wato kogi a bakin aljanna, bayan an ɗebo su daga cikin wutan jahannama sai a jefa su a ciki.
a wannan nan sai su rayu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fayambutuna nabatal hibba, ba habba ba abinda yafi yawa cikin dabtinin, nabatal hibbati fi hamilis saili, sai su rayu kaman wato alhibba aka ce nau'uka ne na tsirrai da iska kan iya bugo su, musamman da suke rayuwa a Sahara, kaga iska ce ke kada su. In iska ta kada su suka samu guri suka zauna, lokacin da ruwan sama ya sauka kawai sai ga sun fara butowa, ba kai kake shuka su ba, iska ce ke yawo da su, sai su ɗauki wannan sai a kada su, sai su kasance fi hamilis saili, kaman wayannan wato tsirrai da za su iya fitowan suna nan ne akan abin da wato ruwa ta koro. Lokacin da aka yi ruwa, ai za ga ruwa na gudana, zai ɗebo koma me ko ba haka ba, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. So in ya ɗebo daga ciki akwai wannan abu mai amfanin, sai ya ɗebo shi sai ya manne shi a gefen ruwa, kaga ai da nan zai ga ya fito. Shi yasa zai ga bakin ruwa sai ga tsirrai na fitowa. Kamar a haka za su fito wa'annan mutanen da an ƙona su cikin wuta, Allah ta'ala ya sa aka fidda su. Kaga wannan shaida ne cewa wa'annan fa musulmai ne, kuma gashi sun ɗanɗana azaba, ko ba haka ba? Saboda haka tunani abin da ya sa malam ya kawo wannan hadisin, kakkumanta yana raddi ne ga wanda suke tunanin cewa in dai mutum akwai imani ba maganan wuta kuma ai. A'a, wannan kuskure ne. Allah ta'ala zai azabtar da mutum in Allah ta'ala ya ga dama, ya yi alkawarin wannan, ko da kana da imanin gwargwadon sabon Allah da kai. Alabashi in wannan sabon Allah bai gama lalata maka imaninka ba, to wannan imanin komin karancin wannan imanin, ko ba jima ko ba daɗe, zai amfanar da mai wannan imanin ya fidda shi. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne, la yakhludu fin nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman, ko mithqalu habatin min al-iman. In dai akwai imani to zai amfanar da mai shi din. To shi yasa wannan dole a fahimci wannan. Kuma a babin bayanin da malai yake yi ga wayanda suke tunanin wai sabon Allah mutum ya ɗauka in dai mumini ne ba komai, duk ba na maganan sabon Allah ma fa bai ma warware maka imaninka ba ne. Amma ai hatsarin in ka bar mutum yana ganin sabon Allah ma ba sabo ba ne, kaga wannan babun farko zai rusa masa imanin ma, ai zai rusa masa tauhidin. Abinda Allah ya haramta kana ganin sa ba haramun ba ne. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Mala yake cewa wa fi sahihi muslimin anhu, har yanzu an karbo daga sahih muslim daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, qal, yana mai cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mai cewa inna awwalan nasi yuqda fihi yawmal qiyama, kamar yadda yake anan yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana mai cewa mutanen farko da za a yi musu hukunci a gobe kiyama thalathatun, wasu nau'uka na mutane uku ne, sunfin mutane uku su za a fara musu hisabi a gobe kiyama. Na farko rajulun istushhida, ko kuma istashhada, mutum ne da ya mutu a filin daga inda ake kare addinin Allah, ya mutu shahidi, ana masa lissafin kamar ya mutu shahidi. Fa'utiya bihi, sai a ɗauko wannan mutumin, fa'arrafahu ni'amahu fa'arrafaha, sai a ɗauko masa a nuna masa ni'imar da Allah ya masa, gashi kayi jihadi, ga filin daga kana ba da gudunmawa har aka kashe ka. Idan aka yi wannan, faƙala ma amilta fiha, mai kai da wannan ni'imar na jarumta da Allah ta'ala ya baka, na ka samu dama ka kare addinin Allah. Ƙala, sai wannan mutumin ya ce, qataltu fika hatta qutilt, ce ya Allah ai na yi yaƙi don kare addininka har sai da aka kashe ni. Ƙala, sai Allah ya ce masa kadabta, ƙarya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce masa ƙarya kai, walakinnaka qatalta li yuqala huwa jari,
amma ai kayi yaƙi ne don kawai a ce wannan jarumi ne, babban abin da ya sa ka yi kenan, ba wai don Allah ka yi ba. Faƙar ƙila, to kuma an riga an faɗa, an ce maka jarumi, an yabe ka, an faɗi kaza, an faɗi kaza, an riga an faɗa shi kenan. Thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Allah ta'ala sai umarni sai a kama shi, sai a janyo shi ta fuskarsa, sai a jawo shi daga ta fuska sai a jefa shi cikin wutan jahannama. Wannan fa jihadi ya je, amma bai yi don Allah ba. Allah ya tsare mu. Mutum na biyu, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-qur'ana. Mutum ne ya nemi ilimi, ya samu ilimin, kuma ya karantar da ilimi. Wa qara'a al-qur'ana, gashi kuma makarancin al-qur'ani ne, ya karanta al-qur'ani. Fa utiya bihi, sai aka kawo shi, za a kawo shi gaban Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, sai Allah ya nuna masa, ya tunatar da shi ni'imar da Allah ya masa. Ni'imar ilimi, abin nan ni'ima ce. Allah ya baka ilimi, ya baka ni'ima. Gashi kuma ƙari akan ilimin ka samu har ka karantar da wasu su ma sun amfana. Kaga ƙarin ilimi. Wannan ilimin muka daban-daban. Musamman wannan ana magana ilimin addini da ake neman yardan Allah da shi. Ƙari akan wannan wa qara al-qur'ana, gashi kuma bayan ya san fannoni daban-daban na ilimi, ga kuma ga karatun al-qur'ani gangaren ne. Allah sai nuna masa duk wayannan ni'imomi da Allah ya masa. Fa'arafaha, ya yadda ya Allah ka muni wannan ni'imar. Faqala, ko ga inda matsalar take sai a tambaye shi, ma amilta fiha, duk wannan ni'imar da Allah ya baka na ilimi da karantarwa da karatun alkur'ani, me kai da wannan ni'imar da Allah ya baka? Qala, sai ya ce ta'allamtu fika ilma, ya Allah ai don kai na nemi ilimin, wa 'allamtuhu, kuma na karantar da ilimin, ba na don kai na karantar da ilimin, na nemi ilimin don Allah, ba don na burge mutane ba don na jahiltar da wasu ba dai ni ma a san da ni ba don na samu daman yin fito na fito da wasu ba. Na nemi ilimi ne don Allah, kuma na karantar da ilimin don Allah. Wa qara'tu fika alquran, kuma don kai ne ta karatun alqur'ani. Faqala, sai aka ce masa kadhabta, ƙarya kai, walakinnaka ta'allamta li yuqala huwa alimun faqad qila wa qara'ta alqur'ana li yuqala huwa qari'un faqad qila. Kuma ka karanta alqur'ani don a ce maka me ka ne, Allah sai a ce masa me, sai a ce masa ƙarya kai, ai ka nemi ilimi ne don a ce kai ma malami ne, abinda kake so kenan, kuma an riga an faɗa ka samu rabonka a duniya. Ka karanta alqur'ani don a ce kai akwai tilawa, akwai sauti, akwai sanin qira'at, don wannan kai Allah ya ce an riga an faɗi wannan a duniya. Thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, sai a kama shi, sai Allah ya umarnin cewa a jefa shi cikin wuta, sai a janyo shi ta fuska a jefa shi cikin wutan jahannama. Kaga wannan fa makarancin Qur'ani, amma da ya saba wa Allah, Allah ya ga ukubar da Allah zai masa. Wa fi lafdin, a wani lafazi na wannan hadisi, fa haula'i, wa'annan mutane guda uku, awwalu khalqillahi tus'aru bihimun naru yawmal qiyama, su ne mutanen farko da za a hura wutan jahannama da su a gobe kiyama. To ana wani nuskan babu, ana ku akwai shine me na uku shine wanda Allah ta'ala ya bashi yalwa na arziki, yana ciyarwa, yana bada sadaka, yana taimakon mutane. Allah shi ma sai tsaye da shi a gobe kiyama, ya ce masa ga ni'imomi da na maka na arziki,
yace lallai Allah na gode ka mini wannan ni'imar. Sai a tambaye shi to ya kai da su, ce ai na ciyar don kai, na taimaki talakawa, na ba mutane jari, na ba mutane kaza, na yi ne don kai. Sai a ce masa shi ma kadabta, ƙarya kai, ai ka yi ne don a ce me ai wani akwai bayarwa, ai wani bai da mako, ai wani kaza ne, ai wani kaza ne, don buƙatar ka ta duniya ya sa ka bayar. Shi ma sai a yi umudi da shi a jefa shi cikin wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Saboda haka duk wa'annan kaga ai musulmai ne, mu'minai ne, wanda ma suna tunanin su sun yi aiki ne da za a samu lada, amma suka samu matsala ta niyya yayi sanadiyan jefa su cikin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yana mai cewa wa sami'tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqul, yace naji Sheikh al-Islam wato malamin sa Ibn Taymiyyah, naji shi yana mai cewa kama anna khairan nasil anbiya, kamar yanda ya kasance mafi alherin mutane sune annabawa, fa sharrun nas, wanda yafi kowa wato zaka ce mafi sharrin mutane kuma man tashabbaha bihim yuhimu annahu minhum wa laysa minhum. Saboda haka wanda yafi kowa sharri kuma shine wanda yake kokarin kamanceceniya da annabawa, yana nuna wa mutane cewa shi ma annabi ne, alhalin kuma shi ba annabi bane. Wanda zai zo ya tawon cewa shi ma annabi ne. In dai mafiya daraja su ne annabawa, mafi sharrin mutum kuma shine wanda ba annabi bane yazo yana da awan shi annabi ne. Fa khairun nasi ba'dahu, mafi alherin mutane bayan annabawa al'ulama'u, su ne malamai, washuhada'u da shahidai, wasiddiquna wal mukhlisun, su ne siddiƙai da kuma wal mukhlisuna da masu yin aikinsu don Allah, su ne mafiya daraja. Sabida haka fa sharrun nasi, ashe mafi sharrin mutane man tashabbaha bihim, wanda yazo yake kamanceceniya da su. Ba malami bane yana nuna kaman shi malami ne, ba shahidi bane yana nuna shi shahada yake nema, ba siddiqi bane yana nuna shi yana cikin wannan manzilan, ba mai yi don Allah bane yana nuna wa mutane yana yi don Allah. Walaysa minhu, shi kuma baya cikin su, ashe su suka fi shari. Shi yasa wannan hadisin ya tabbatar da cewa su ne tsawon farko na cikin mutane da Allah ta'ala zai jefa su cikin wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Ma ya ƙara hadisi ɗaya, ma da yake cewa fi sahih al-bukhari min hadithi abi hurairah ta anin nabi sallallahu alaihi wasallam, har waya a cikin sahih al-bukhari a cikin hadisin abi hurairah radiyallahu ta'ala anhu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai cewa man kanat indahu li akhihi mazlamatun fi malin aw irdin falyatihi, duk wanda akwai haƙƙin ɗan uwansa a wuyansa, ka san akwai haƙƙin wani a wuyanka, wannan haƙƙinsa da ke wuyanka dukiyarsa ce ko kuma mutuncinsa ne, falyatihi, annabi ya ce ka je ka same shi, falyastahillaha minhu, ka nemi yadda za ku warware wannan abu. In dukiyarsa ne kana da daman ka bashi ka mayar masa, in neman afuwa za ka je ka yi, ka nemi ya yafe maka cewa na ci dukiyarka kaza amma ban da halin biya, ka yafe mini. In mutuncinsa ne ka nemi yadda za ku warware mutuncin. In za ka iya samun sa ka ce to wallahi na zage ka a baya, na maka kaza, ka yafe ni, yafe ka tun a duniya, in ba zai jawo wata fitina ba. Malamai suka ce in kuma zai jawo fitinan da ya fi wannan, inda ka je ka ɓata sunan shi, ka je ka yabe shi a gurin, ka nemi yadda za ka warware tun a duniya. Annabi ya ce qabla an yu'khadha, kafin a kama mutum fa a gobe kiyama, walaysa indahu dinarun wala dirham, kafin a kama mutum a gobe kiyama ba dinari ba dirhami ba naira ba riyal ba dala. Fa in kanat lahu hasanatun, abin da ya rage in akwai haƙƙin wani a wuyan mutum a wuyanka a gobe kiyama, ba kuɗin da zaka biya, sai dai kawai za a duba in akwai ladan da kake da shi, ka yi umara cikin azumi, ka yi aikin haji, ka yi sadaka, ka karanta ƙur'ani, ka yi shekara 20 kana azumi, ka yi shekara 30 kana tahajjudi, duk wannan sai a duba ladan da kake da shi. Fa'utiyaha
hada sai a ɗauko daga cikin aikin ladan ka sai a bashi. Wa illa idan kuma ba yi da aikin ladan, ko kuma kamar yadda ya zo wasu hadisan, wayanda yake da haƙƙi ko kuma suke da haƙƙinsu a wuyansa suna da yawa, an gama an biya wannan da ladan sallah, an biya wancan da ladan azuminka, an biya wancan da ladan zakkakka, an biya wancan da ladan karatunka na alƙur'ani, an biya wancan da ladan biyayya da kake yi wa mahaifiyarka, duk sai aka zo duk ladanka ya ƙare kuma baka gama biyan bashi ba. Me ya rage? Me za a yi? sai a ɗauka daga cikin fayu yake cewa wa illa ukhidha min sayyi'ati hadha faturihat alayhi thumma turiha fin nari. Sai a fara ɗiban zunuban wannan sai a ta ɗaura masa shikenan sai a jefa shi cikin wutan jahannama. Da wa annabi yake magana anan? Ada musulmi ne, dan uwanka musulmi, kai a matsayinka na musulmi. Duk wannan yana ƙara tabbatar da abin da malam yake faɗa, cewa kakka taɓa tunanin cewa tun da kai musulmi ne Allah ba zai azabtar da kai ba, saboda haka kai laifi ma baka da matsala. Ka duba girman wannan abu. Saboda haka wannan kuma yana ƙara munasaba, ka duba haƙƙin mutum ko haƙƙin mutum ɗaya ne, ga fa abin da ke jiranka a gobe kiyama sai ka biya shi. Ina wanda kuma haƙƙin al'umma ne gaba ɗaya a wuyansa, a haƙƙin mutum miliyan, wani a ce masa a jihar sa ana da mutum miliyan 12, wani a ce miliyan 8, wani a ce miliyan 7, wani a ce yana shugabantar al'umman da suka kai mutum miliyan 200 da wani abu, kuma kowa yana da haƙƙi. Allah mu ya ɗauka wa kansa babban aiki kuwa. Allah ta'ala ya samu wanye da duniya lafiya, Allah ya samu tsira duniya da lahira. Saboda lokaci za mu dakata a nan insha Allah, idan Allah ta'ala ya kai mu majalisi na gaba sai mu ɗaura. Wallahu ta'ala alam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.